Kuma kuna ga assalamu alaikum. Wannan balo da aka yi kun gani, ba gashi ba shugaban ƙasarmu ya ji daɗi. Mun gani inda yake waya da 'yan balo. Yana incroyable. Niger ta ci Cameroon 1-0, Niger ta ci Ghana 2-0. A 0 mu dinnan da ba aka ɗauka ba wata tsaya ba. Mun ji daɗi kuma shi ma shugaban ƙasarmu ya ji daɗi. To ai abin alfahari ne ga 'yan ƙasarmu. Wannan shine muke nuna ma jama'a a rika sifortan na gida a kowace haraka ta gida. Yanzu kun ga ko ga haraka kilsir da ake ta Niger sai a sa miliyoyin kuɗi, ba za ka taɓa ganin an zuba ma ɗan Niger miliyan 10 ba, miliyan 15 ba, an ci ka zo ka yi konser. Amma sai a kirawo wani ɗan fiye wata etaranje a zuba maka miliyan 10, miliyan 15 a bashi motoci. Ban taɓa ganin an ba wani artist ɗan Niger ba wata motar miliyan 10 ko motar miliyan 5 ko miliyan 30. Amma me yasa kuke ba 'yan wata ƙasashe mana? Me yasa kullun gori ake mana ba mu da artist Niger? Mahawarin ɗan Cameroon ɗin nan da aka ci Cameroon ne hito yana magana Niger da ba a santa ba, Niger da ko artist ba ta da wani wanda aka sani, ba ta da wani ɗan wasa wanda duniya ta sani. A ce yau ita ta ci su incroyable, félicitations, menene, bravo pour le Niger. Un pays comme Niger, fa Côte d'Ivoire, fa menene, gashi ne yana ta magana ba a ce su Côte d'Ivoire su Mali suka ci su ba, wai a ce Niger ce ta ci su. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa rashin taimaka ma 'yan ƙasa. Kowace irin wasa, yanzu gashi nan kokowa ake ta Niger, an ce ita ce wasan da aka hiso Niger, kokowa. Amma za ku ga 'yan kokowa ma ga suna a ragaice wallahi. Su ba a ba su muhimmanci ba, kuma kokowa ga wadda aka ce wai ita ce wai babbar wasa ta ƙasa. Yanzu da a ce adalci ake yi, da a ce ana ba 'yan ƙasa muhimmanci, ya kamata a ce ɗan kokowa, wallahi kowane ɗan kokowa na kowace jiha yana da salar duk wata a ɗauki 100 ko 150 mil a riƙa biyan su, saboda kar su riƙa hita wata ƙasa suna ragaita. Sai kaga ɗan kokowa an gama kokowa wai ne wajen neman kuɗi zai taya, sai in kokowa ta kusa dawowa ne sannan sai ya dawo gida. Ya kamata a ce ɗan wasan da aka ƙasa ta ba muhimmanci. Yanzu ku diba 'yan balo fa, duk turai ku diba yanda ake musu. Ɗan balo in dai aka yaje club to duk kullun akwai abin da yake ɗauka. Kullun yana wani abu, kullun yana ɗauka kuɗi. To haka ya kamata a ce 'yan kokowa na Niger, wallahi ya kamata a ce duk wata ɗan kokowa yana da salar yanda zai je ya ɗauko, saboda kai ya hita wata ƙasa. Me yasa kuke gani 'yan kokowa wasu sai ku ji an ce wani ɗan kokowa an kama shi yana da wani laifi, yana da wani abun ga. In ya san yana samun kuɗi wallahi bai shiga wata haraka. To kamata yanda kokowa aka ɗauke ta da muhimmanci, ya kamata a ce ɗan kokowa na Niger, wallahi kowane ɗan kokowa na Niger chaque fin du mois a ce yana da salar ɗin shi 100 mil ko 150